wani shawara da zuciya ta ke ta nuna cikin tarin dubunnai. Duka abin da baki so sai ki faɗan ne kuma zan kiyaye. Saminki a garin ya sanya ni faɗin ko ina nake cire ne. Nike kaɗai kike mulki kaina Khadija mai biyar iyaye. Watan gidan in na same ki farin ciki tsaye da zaune. Ina faɗi ina ta jan kunnai gan ku samari ku kiyaye. Da ta faɗin kishi na zaɓa na ta yi duk bayan sakanni. Rana fito ta faɗi ban ganki ba Khadija sai in ta maye. Ƙaunar ki ta fasan zuciya ta shige ƙurya ta yi zaune. Komai da na yi sai ya zama daidai da na ki nufin hakan ta ɓoye. Kina da hankuri akwai kirki Khadija don kwana haya aune. Ki ɗauki shawarar ƙawata ki rashi lama ta sake ki hawaye. Da kin yi kulliya ki gaba su taro 'yan mata sai su ɓoye. Khadija ce babu ke babu rayuwa, kafafu bai iya tsayuwa. Rashin ki gane mutuwa, samun ki more rayuwa. Hoton gidan magarkuwa, kallon ki ka sani dan suwa.